Bogo boleh bola, tak ini kata. Ina anda ba, dorat anda ba, tak ini agak ba. Tu kadang mana tak kadang bahawa anda desi desa wan sama ia. Musa sahaja yang boleh isi dia. Tuh, kadang mana dia kuat nanti berkuat. Aku tentang pun saya isi dia. Bagus bagus nak kena isi ba. Aman bayar wan dengan pun Musa yang wan yang pun. Eh? Allah damu sadana Allah mazan shanahu Allah sekai dai Allah kabamu sadar gome amfani kullu addu'a muke da hauda hauka da haure ta tangar jama'a da tallaka matan makota Allah ka raba mu da shi dinna annabiya ta yabo wannan kudi daga hannu wani goro yace ka miko mun 500 ka daure ran 500 ara mu hajiya lafiya ta Anuwa kini kudawan Nigeria kewe Anajimaka atumari kada uni Wallahi ana dambe Amada komendo autombo hagwa nsusko baana Apoma autombo hagwa nsusko mtapaki Wallahi tsoron kujerar suke ji na ga alamar sa.
kai dan mamu da Allah nan kuma hukunta bace da Allah karka zo ka dabe yo wannan ba hukunta bace ka ba hankali to wai na ga ya mai jama'a gobe dan sani ne wallahi ni dai kana tunin sama hannu a jihu da kankan zan so ka ba ta Allah ai gaskiya ne ni dai kana sama hannu a jihu da kankan zan yi man tare wannan billahi ne to cigaba ai na hada ba gaskiya ka dan banna ana tan dauki ba dan rabo mai dan kallon turawa rabo mai dan kallon turawa barka da zuwa la ilaha illallah kai abu babu da fita haka take yawa ya busa wallahi ya ga jinjin karasa ya ga jinjin karasa nusa ya ga jinjin bishire ya ga jinjin fata ka wuta fata ka wuta fata fata ka wuta sanuwa koma aiki ko mota ta sanuwa Bye.
wallahi karbe gai abu ne Allah wai na tare da su dan manaja kafin
ayyallahu wai wakon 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 mu kashe kwai bola wallahi wai ne mu kashe ta sha be ta ko ne ta sha ya ce ya kai labari wai wai ya ta wai wai mara mara huru ko kai wai ya kai ne la ilaha illallah labari ya kare dan da ya fita mu kashe kwai bola
hanya wallahi gaba da dan zamani yau ya gaba da dan zamani faru ka gaba da dan zamani faru ko karbuma in kana gudu ka gudu ko faduwa ko gudu a cikin to ne kana to aje mutuwa so ka yi so ne mutuwa kana faru ka waje mutu shi da dan Messi ya faru ka waje ya fada hali da gore ta wata rawa ne ce lafiya yake kira yake ko wani mai dodai ya fada mai yace lafiya sai kana yau to dai yake jira wani yace wai ina mai kuma tare Yeah.
Wasu da kuma sauri, a gaya gugu, a gaya gugu, a gaba wannan kanawa,
ciki da hausar nan bunza ga sunan ana kazamin dambe ana kazamin dambe kowa da dibi kowa wallahi da baji da mamu kai wannan damba anya ko wallahi a ko wahala gwara kai su da yake mu zama da dai saboda ya tsara nan ana iya haduwa da kan kai gwara wannan abar ta fi sauki ko kai mun ki da hada wani abu ko bakin dan kunsa da shiga ibrahim abu ba a kashe fitilar waya da Allah kan bangaren ku kashe mana fitilar waya ne karka haske wani ido wallahi a kan dan bunda ya saki ibrahim amma ibrahim ya cinge ki kashe nan dai kowa da dibi kowa a kan dan bunda na dibi ibrahim dan bunda wanda ka gari ka gari ko subhanallah kai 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 ya fono akwai tagata wallahi a ce ta muke ayi tan dare kuma gaskiya ne ba rubuta a sa ka ga kana a hannu a dade da sauri gaskiya dan ban ga alamun sosai ai dan ban din da zaki dan ba sa saboda an yi wanda wata ai wannan kanci sun ci mutunci junan su da naushi amma da naushi kowa ya yi da kowa to gashi ne dai akwai dan dare alabu da shi yake to ga cinan dan ban da tsakanin Ibrahim Allah wani kashe wani Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.